suke kudin na lissafa suke kama manta a ce za ma magana shi kuma kina da wayo kudin ce gobe 5,000 ne ka ce ga'ida a to kudin dinki ma nawa ne zan ci baturiya to kudin dinki nawa ne kai ma to kudin dinki kin ce 5,000 takalmi kuma 5,000 a ga 3,000 ga 1,000 kudin me ne baki base kudin kaya ana nema a an kunni wani an koyi ka gama dai ka zo ya ci ga daya ina ce ba ya shige za a yi miki ba ko shi haka ka wuce kudin dinki 4,000 ne ma to ga 1,000 shi ke na a yi ma dai kudin an kare today ina da sabon abin da na bata kudin ya shi ga shi ga 1,000 na sani kwalliyawa zai gani ba kai ne da aka gani ni zan gani zai tashi ni ce wanda ba ki yau koyaya ba ya ci ba kudan ta yi dala kudar gangadi ke haka kudar gangadi ke sai kai ta bada dela abin kila ka tara naira ka san wani zai babban gani murguwa ce wannan din kawai na dama kuma gabar ta wa'an da haf wai ina na zauna ne ina na ya sare shi nawa ka bada wallahi na ya sare shi nawa ka bada amma ka ci da ka ci dariya ko a'a ni ba ina ba zan ci in dai magana dari ne aka ce maka ka samu alkaki kai billahi azimin in dai kai na ba maka ita kada ba ni 5,000 kawai na ba nawa ka kashe mata nawa ya baki 25,000 wannan ba ni karamar da ɗan iska ne ya manta lokacin da muka yi zama a kai ka san a hirji ka san dama yau Bayan ya 5,000 ba. a da mana kai sai a ci gaba da sa ko Allah na ai kana jin mai kala kala dan mati mai kala kala dawo daga nan ne mazo ne a'a ni ba ta halarta abuna wannan wasu da kai naira ce ai ni baka da mai ni kuma in dai hakuri ne za a ce na kawo mutuncin da wallahi na sa bakin goba kuma duk lissafin da ya maki gaba ɗaya zan tattara an baki ba ni ba ni karamin shege ne kin san dama wannan yara ka fito gaban kudi ya mala ka sallame da Allah tafiya ta hala a sa sauti in sake daukar dubu ka san duk bala'in ka sai a sa sauti kan sare duk waka da muke yi kun san muna yi ne a tsari don muka baka watanni na san dole kai fi tsari dan budu gare mu laris ko akwai shi tari wakar mu gaba daya dole sai mun kafiya da sanni sanni yanzu ko kun ga mun fara tafiya ina so ku zabe ni memba majalisar tarayya dan ko akwan an tashi in zam shugaban Najeriya mu ne muke ta yi suna ta disi ce mun ba su wuta Hausa hip kun ga mun tsaya ne nan kai da fatan haliji mai dawa ne ni dan ina zuwa farauta da a kasa nake zuwa yanzu ko da sai a mota ni ne basketball ka lalata lemun kauye babu na lalata ruwa dai kauye babu kauye babu kai kudin mu muke ci kai coach dan mati Allah da iko sa shekara mu uku da mashin shekara ko da ba wanda na gani kuma duk ba wanda ka gani ko ban ga kowa ba yanzu za ka sha kuɗi zan sha kudi ai yanzu za ka sha kuɗi a in dai balas ne ina lissahi kai kudin balas ɗinka 122 to ya wuce haka kai ka dan mati kudin balas ɗinka 124 saboda ka bashi sati guda da saboda mu kwana lahiya ina gaba alaji ina alaji ina jin ka da safanin kuɗi kan maka bayani duka kudi ko yan kudi ne safa su 1,000 2,000 2,200 za mu da kashi na ka kashi na ka wannan na mine mu da kama ci gaba kuma ci gaba ake nuna ko ai yau ka san dole sai na je banki kudin ku sun zo ba ni kwana da su cikin gida
sai na kai 70. Dan bati. ina ta kai cin mika kudin nan ba shi da wannan da nan ubana ba shi da mati ya ake wajen bati ya dai ina Alhaji ina jin kallabi. to Allah da iko sa ga keke can mun zo maka wallahi ni da keke na dawo da kuma wannan balas ka san me amfani keken can kai wake da keke cikin ni na Ko ta ke ne sai ka zo da 1500. To taya za a canza maka ka je ka kawo min babur dina koya abin yi. Alhaji kwantar da hankalin ka ana kai mai bayani Taya za a canza ba mai. ga keke ba Na ga keke. ka ga ko Na ga keke. to wannan keke saboda jama'a a wajen nan ba mu san mu gwada ma sirrin keke sai ka shiga daki keke dakin duwa ke kai ta da kamun za sai ga kan dubu na fita shi keke. a keken nan dan dubu Shi yasa mashin dina ya koma keke gari. Ba yadda da koma. To naka na waje na yana ina. ita kuma ta koma haf keke Keke ina ai shi ina muka da bude suka zama keke keke guda. na haf keke na shi haf keke da muka da suka zama keke Kauyawan gida da wani daga ina kuke ba. Ina kuka zo. daga Kano Kano wani ƙauye. lambata Lambata. Wani layi. cikin kaciwa ka Kai ɗan ina ne? Ɗan ina ne? balan da gine ne Ba zazzagi. Allah ne nake Zaria wani unguwa. ta bangaren Zaria Wani layi. Wani layi. tudun gojuku a mun da Alhaji Wanda da ko. Alhaji mashin Allah ta zan koma daɗa muku keke wahala. a'a Alhaji wata Za ku daɗa. yan sanda yanzu aka Sai sai layin ka ci uwa ka kake ko. To za ka ci uwa ka. wai labarin Kai to arzikin layin nan kun da da duko. ka san arzikin nan Wahala za ta ƙara daɗa ma. Ka je ka zo daga ƙauye a baki. Alhaji da mu maka Dan lissafi Isa ya kawo ka yace in sai maka babur ɗin na saya maka. Ina ganin cewa kawai za ku ci arziki ku ba arziki inda yake ku ci gaba. Alhaji. Ka dawo man da keke. alhaji keken ma wajen awilo na same shi na can gidan mun tare Wurin awilo ko? Ƙwarai kuwa. Daga kai har awilan za ku ci hula uba. Alhaji Kai kawai da babu komi. kwanta da hankalinka Ina jin ka. alhamdulillah mashin da na dauka sabuwa ka sai mai fil Ƙwarai kuwa. na dauko mai ciki Yawwa. da na dauko mai ciki a he tirenin dangote sun yi lodi To. ina ba mashin wuta tirenin dangote na zuwa ni kuma Allah ya sa irin kogan nan ban gani hanya ba Na'am. ne sama da matan nan ai tirenin dangote ne sama da mu matan nan te sama Kai sama. ni ma ne sama Kai ma kai sama. a cikin sakan daya na dawo da mashin na ije a cikin sakan daya din nan na dawo da mai goyon da ai mai cikin nan na ije a cikin sakan daya na hau mashin a he mashin matan nan tan a sama tayo Wadda aka billa ta sama. a Ba ka dawo ba sai ta yi. a he haihuwan nan da ta yi jirgin shi ya ɓaci ana ta Allah ya kiyaye kawai na jijiniya ta baya a he jirgin nan ne da ana haifarsa kawai ta yi dai police station ɗibo mana 'yan sanda guda biyu an kwace mashin aka bamu da To yanzu ka sike shi ce. to ina muka sani Ba ku iya gano station. 'yan sanda cikin gida ne Yan sanda cikin gida ne. 'yan sanda cikin Kun san hanyar. ina ma muka sani mu da muka zo a kiɗime Kai ɗan wannan mati ya da yi su ma ubanka. kai 80 Kai ka ɗan shi hankali ka san layin. ni na fa na san layi Wai ba san layin ba. ya ni dai ka bakin layi kawai na gando da bakin layi kawai aka ce mana kawai ka bakin layi ne kawai na tsinci kai kuma layin in ka shiga layin ko Wata yanzu dai kuna nihin wannan maciya ta kaddara ce Allah ya dora ma. ya dora maka Kaddara ce kuke nihi Allah ya dora ma. kuma ka yi ba alhaji ya Wala ba ne. alhaji ya Kai mai zubin ƙauyen nan sai na ci bura uba kai. a'a me zubin daji ne Wallahi sai ka ci bura uba kai. alhaji mu daidaita kawo ni ma tsawon ɗan iska ne ba inda ya za a samu wani mashin Wallahi ɗin za ka koko ci. alhaji a yi haƙuri a ba mu Za a samu uwarka. Assalamu alaikum. A gida sun nuna huta. Ya huta. Ya jin daɗi. Da Allah tambaya ne. Wasu yara ne na sayan mashin su biyu. Ana ce mace kallabi guda kuma nema yake ko albubu ne ko mene ne gudan da ya manta sunan shi ma to na sai masa mashin kusan wata 3 ba wanda na gani kai mashin din nan ma ƙarshe an kawo min tarihi cewa mashin din nan ya bace dan Allah dan annabi ko kun ga wani mashin din nan
baburan nan tunda an ce suna dan tsara nan suna cin abinci suna hutawa kila kun san su kun ga babur din da Allah cigiya ne mu da gidan wani kuma ta za mu da gidan da wuri ta za mu magana wanda ka ba maki gaskiya a'a ba haka ba saboda ba kai bane ba wanda ya sai mu na san cewa kuna ganin girma na Allah ina ganin girman ka kawai ka tafi a'a taimaka man za ku yi yaran nan an ce nan suke zama ku taimaka man dan Allah tashi akwai matsala kawai ka tafi da Allah ya laka zo ka sami mu nan suke zama an ce man abinci da komai nan suke ci dan Allah dan annabi in dai nan Allah kun ga ba wada ne ba za ka zo ka sami mu anan tashi mana koran mana nagode za ka zo ka nagode ka tashi da Allah ya inda dai su ba ka suke nake gaya maka ai ma shi din nan nazo a ce ya kulle ban taba samun lemu irin wannan ba wannan ina jin na gora ne ka san akwai wani ciya ai bai ciya ma gidan mun tare danja wai shi sai ka ina da adalci ina ina da adalci bibi yake ko sisi idan kana son ka ga adalcin shi a ce kana wasa a gidan mun tare danja wallahi kai amma mashin din nan ba ta yi sauki kai assalamu alaikum dan Allah ya kai Allah dan mati dan mati da Allah ni Allah ku ne nan wallahi dama nan kudi na suke tafiya suna karewa a dan tan kudi ba tun tasa kai ba tsaya ma naji wanda ai asalin kawo ku har ya sani sai a muku babur ya ga ya mai cewa ga inda kuke zuwa kuna kai kudi na kuna allakawa na je gidan mata na je cikiyar ku ban gan ku ba zuwa na shidda ina zuwa gidan nan ban gan ku ba aka ce ma in bincika otal din da ke lungun nan da sako maybe in same ku dama nan kudi na suka ida karewa sauran na cikin gidan mata ne gumbi abinci ka tattara kun mai abincin tattar kuma da nan amma su wannan kayan da yi wai da kuka hada kai daga kauye asali aka zo daga rami aka ba daga rami ba ya sani daga kauye aka kawo na da samu kayan rayuwa nan dai kamfani ne na billan da abinci na sani kuma kowane ya san billan da abinci suna da adalci a karas ba ba ma ta garin nan kuma aka cira da waya aka ce mun zo wallahi ta ce a ba mu abinci kuma daidai da lemu ko ba ka ba kai haka sha kake gaba na gari da haushi alhaji sha haushi kake da sai na ci samu haushi kai baka san abin da ke faruwa kai da hankali cikin sauƙi na ba hankali ka zo kasa mai ba sai wani ke cin ta so kasa alhaji maganar mashin mun maka bayani mun yasa da mashin ko ba ka ba ko wani sasu ta ba sai da ma ake cikin goma sha hudu wallahi maka zo ke muka kawo dama in